a ƙarshe akwai wasu muhimman abubuwa da suka taɓa faruwa a musulunci a cikin watan Sha'aban. Na farko, Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta azumin Ramadana ne a cikin watan Sha'aban. Allah a wannan watan da muke ci, a wannan watan Allah ya fara cewa a mai azumi. A wannan watan. A'a, ya ce in Ramadan ya shigo a mai azumi. A wannan watan na Sha'aban, kuma shekara biyu bayan hijira, shekara ta biyu bayan hijira. Wasu malamai suka ce 10 ga wata. Wai azumi? Ta iya yi. Kuma kun san ma ribar? Masu ramuwa su rama a ciki. Kun ga sun haɗa biyu. Sun rama kuma ga falalayi a wata. Kun gane? Ko namiji ne in ka taɓa rashin lafiya an bi ka azumi ka rama a wannan watan. Abu na biyu, Allah ya farlanta zakka ita ma a wannan watan. A watan Sha'aban Allah ayar farlanta azumi tana na a suratul Baqara aya ta 183. Allah ya farlanta zakka ita ma a wannan watan. Ayar tana nan a suratul Ma'ida aya ta 12. A watan Sha'aban Allah ya farlanta zakka. Abu na gaba, Allah subhanahu wataala ya bayyana mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san wace mu'jiza Allah ya bayyana? Akwai wata rana. Arna suka ce ba za mu yadda da kai ba, kai manzon Allah ne, sai ka mana wani abu daya. Ya ce menene? Sai suka ce in kaga mun yadda da kai to wancan watan muke so ya tsage. Ku ji ka tobara fa. Ya tsage ya fado. Su wai in yayi haka to za su yadda. Ai ko ba ku sani ba. Allah sai ya nuna musu karshen. Kamar wasa watan nan ya bare. Da ya tsage kuma ya fado akan dutsen Hira. Mun san dutsen Hira ko? Dutsen da manzon Allah yake aka fara mai wahayi. Kogon Hira. To a bayan dutsen ya gashi nan suna gani physically. Shine Allah yake cewa a Qur'ani iqtarabati sa'atu wa inshaqqal qamar. Alƙiyama ta matso tun daga wata ya tsage. Sosai wata ya tsage. Amma daga baya kuma Allah ya haɗa kayan shi saboda shi ne mai shi. To a watan Sha'aban Allah ya taɓa wannan mu'jizan. Wata ya tsage. A wane wata? Sha'aban. Kun ga ashe watan Sha'aban ne ya taɓa tsagewa. Saboda takurawa da munafukai da kafirai suka yi manzon Allah cewa sai mu'jizan shi ta bayyana. Cikin abubuwan da ya faru still har wa yau akwai a wannan watan ne Allah ya karrama manzon Allah. Kun san wani irin karramawa? Kowa yanzu ɗazun da na ce manzan Allah ba ku ce sallallahu alaihi wasallam ba, har wasu suka yi shiru na ce ba ku so, akwai munafiki ko? Ina kamar haka na ce a wannan watan ne Allah subhanahu wataala ya farlanta yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama salati. Inna Allah wa mala'ikatahu salluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wasallam. A wannan watan Allah ya ce dole ne sai an ma annabi salati. Falala ta gaba, a wannan watan ne Allah ya ce yana mana salati. Kusa Allah na muku salati? Wallazi yusalli alaikum wal mala'ikatu liyukhrijakum ila Ahzab ina ga aya ta 43. Kun gane ko? Allah yana mana salati. Kun san me amfanin salatin na auren mu? Salatin yana fitar da mu daga duhu zuwa haske, daga duhun jahilci zuwa hasken ilimi, daga duhun kafirci zuwa hasken musulunci dai. Me yake shiyan kafirci? Me yake shiyan jahilci? Ilimi. To Allah yana mana salati. To a wannan watan ne Allah ya ce yana mana salati. Sannan a wannan watan ne Allah ya umarni a rika taimama. Taimama da kuke yi. A watan Sha'aban Allah ya ce a yi taimama. Sannan a wannan watan ne wani katon al'amari ya taɓa faruwa. Kun san me al'amarin? Manzan Allah yana cikin sallah. Da ina ake kallo yan ana sallah? Ke ce kudin ai. Ba wuri ba. Wani wuri yanzu nan in muna sallah ba Ka'aba muke kallo ba? Da ina ake kallo? Baitul Maqdis. Kudus, Jerusalem. Ba ku san Kudus ba, masallacin Kudus? To Jerusalem da ake kallo. Manzo Allah sallama yana cikin sallah. Aka saukar mai da aya. Fa walli wajhaka shatral masjidil haram. Ka karkata da fuskarka
ka kalli Ka'aba a madadin Jerusalem da kake kallo a yanzu. Kun san abin da ake ce ma sha yanzu magani yanzu? Manzo Allah na cikin sallah kawai aka ga yana haka. Misali. A lokacin aka saukar mai da aya yana cikin sallah. Kawai aka ga yana karkatawa. Me musulmi za su yi? Sai su karkata. Su ba su jira ai. Suka ga an yi suke yi. Suka karkata sai da suka tambaya daga baya sannan Allah aka gaya musu umarnin Allah ne. Abu na kusa da ƙarshe akwai wani yaƙi da aka taɓa yi a zamanin manzon Allah sallama. Ana ce ma yaƙin Banil Mustalik. Yaƙin Banil Mustalik. Yahudawa ne su wannan Banil Mustalik din. To manzon Allah ya yi kace-kace da su wannan yaƙin. Allah ya bashi nasara a kansu. Ana ce ma yaƙin still dai Muraisi. Ana ce ma yaƙin Murais. Sannan abu na ƙarshe akwai wani sadauki da aka taɓa yi. Waye san Andalus? Kuna jin sunan Andalus? Kun san Turawa? Masu jan kunnan nan dai. To da lokacin da babban ƙasa a lokacin saurara. Mafi girman ƙasa ita ce Andalus. A yau ita ce ƙasar Spain. Akwai wani jarumi da aka taɓa yi. Jarumi sadaukin musulmi ana ce mai Tariq bin Ziyad. Me sunan shi? Tariq bin Ziyad. Shi ya je da bataliya shi ya kundin bala sai da ya mamaye ya mallake Andalus a lokacin. Ya zama ya buɗe ma musulmi ƙofa suka mallaki Andalus. Spain shi sunan shi Tariq bin Ziyad. Musulmi suka shiga ya buɗe ta da sunan musulunci. To a watan Sha'aban Allah ya bashi wannan nasara. Waɗannan su ne abubuwa 9 muhimmai da suka taɓa faruwa a watan Sha'aban. Ina mana wasiya, ina ma kaina, ina muku, ina ma kowa da kowa. Mu daure koyaya mu yi azumi a wannan watan kan ya fita. Ko 1, ko 2, ko 3. In kin san kina da bashi kira masu. Koyaya in kai ma ka san ka taba ciwo karama. Koyaya dan Allah mu daure mi wanda ma bai so in yana ganin zai yi mai wahala ya dan rika yin Alhamis da Litinin kafin 15 din ta yi. An ce manzo Allah yana yi ai mu ma so mu yi ko? In aka ce manzo Allah ya taba shiga nan ɗakin dan girman Allah za ku so ku shiga ko ba za ku so ku shiga? In aka ce manzo Allah ya taba shiga ɗakin baba ba za ki tunanin lokacin da zan ce baba matsa ki gani in shige ba ni ma. Mun gane to manzan Allah yana yawan yi mu ma mu dage. Allah ya sa mu dace. Allah ya ba mu falalar wannan wata. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka